Kai kana iya kallon shi mana. Jina, lokacin da kana kallon shi in ka ga ya miƙa hannu ka ba hannun, in kuma ka ga an bashi abin kuma ka biyo abin da kallo. Shi kuma wannan fa ɗan daba ne. Shi kawai ga nan a da shi a hannun shi. Kai gyara da kyau, ɗan gyara gobe ta fito. Ba ta muna aika cire shi. Ka ɗan sa shi ta wani a ƙasha ko ba. Ba sa ya ko tefa. Kai ba tuba muka ce. To ɗan taso. Hajji haka da hannu haka ina ne. To action. A'a kuma ka kallo to dan yi ihun mu ga to yawa to kai dan kwanta yawa ka san kamar daya ka san yanzu zan dauki na farkon nan zan dauka yanzu na biyu in ka tsara kaga za a ga alamun ka fito da ita da jini na gode ban da rasu ba jini amma yanzu na biyu dole in ka caka sai ma yawa to yanzu caka wanda ai tana da zaka dago ta ai tana inda dai kake nan shi zaka ci gaba tukunna zaka ka dago ta no need ba yanzu zai dago ba cakawan ne ake so kai kuma zaka ƙara ido an yi na daya ba jini amma kaga in ya fito da ita haka yawa ji yayi action cakawan dai zaka yi roll action kana kan kyamara ne in ya buga ƙasa kai ihu kai ake jira kai kai aikin yana kyau sosai sai ka kallo ni da wani mugun bacin rai Hussaini sabuwa guda ƙasa na masoya shi ne babban darakta darakta S Saba ga Hajiya Hajjaji mutanen Makka Maman Fat la sarki babban jarumi da jarumin muke wanke wuƙaƙo ga sound ɗin mu nan ga wanda aka caka mai wukan nan ba mutuwa ba wai ka an caka maka ne da gaske ka duk labari ne to dan matso kusa tsaya wajen kyamara a lokacin da kake kwance kaga an zaro wuka za a caka maka a wannan fim namu mai suna ruhin ƙauna to ya kaji a cikin zuciyanka lokacin da ya ɗaga yuka na farko ni dai gabana ya faɗi amma da gaskiya duk da shirin wasa ne gaskiya ya yi ƙoƙari sosai kuma mun yi ƙoƙari kuma mun gode da daraktan mu mun gode yana ba mu aiki mai kyau kuma muna godiya sosai wannan yan kallo idan kuna bibiyar mu za ga jaruman mu Hajiya Hajjaju baki dan yi dariya ba. To. Yauwa Hajiya ga yanzu mun shigo location daukan fim ruhin ƙauna. To ko za ki gaya ma masoya wani role kika taka a cikin wannan fim? A gaskiya masoya na taka role din uwa. A takaice dai ke uwa ce a wannan fim. To uwa ce a gun jarumar koko a gurin jarumin? A gurin jarumin. Ke uwa ce a gurin jarumin? To Allah ya bada sa'a. Amin amin. To a huta gajiya. Amin. Dan kaga dama. kaga dama haka sunan yake. To Mallam Abubakar ga ka kusa da cameraman, kai cameraman ne? A'a. To ga ka a location na daukan fim ruhin ƙauna. Ko za ka gaya masoya wani role kake takawa? To, role ɗin da nake takawa shine ni ina tare da Abalatu ne.
A takaice dai kai yaro ne a gurin abalatu. Gaskiya ne haka ne. To Allah ya saka da alheri. Musu ma na gode. Action! Da sauri yawuwa. A ɗan dai duka kake faɗo a ji ciwo don Allah.